Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutumin da ya rasa raka'o'in biyun farko na sallar isha ko magariba, idan ya tashi cika sallah zai kawo karatunsa a bayyane ne ko a sirrance? Allah ya kara wa malam lafiya da imani, amin. Allah ya saka da alheri, na gode da wannan addu'a mai daraja. A ƙa'ida yanzu a sallah, ni ne zan yi sallar magariba, raka'a uku take nawa take da shi? Uku. Idan a raka'ar farko na yi fatiha ban yi sura ba, raka'a na biyu na yi fatiha ban yi sura ba, na raka'a na uku na yi fatiha ban yi sura ba, shin sallar ta yi ko kuma akwai kabli a kaina? Na'am? In ka yi me dalilin hujjan yinta? Me dalili sai ka kawo hujja? Dan uwa ya ce fatiha ne wajibi. Gaskiyar magana, Allah ya ji kan magabatanmu malaman fiqhu, akwai wanda suke ga in ka bar sura zaka iya yin qabli, amma abin da ya tabbata a sunna ya halatta a raka'ar farko da ta biyu da ta uku duka kai fatiha, in kai sallar ta babu qabli babu ba'di, saboda akwai jawadul iqtisar ala al-fatiha. An ka duba cikin sifar da salatin nabi, ai Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu da ya tsawaita sallah, wani matashi da ya koma gefe da ya sallasa fatiha kadai da ya ga manzon Allah bai ce yayi kuskure ba, kuma bai ce akwai qabli a kansa ba. Da wannan malamai suka ce karanta fatiha in ka bari ita ce babu sallah. Mun yi magana akan darajar fatiha, amma ƙara sura wannan ko ba a ƙara ba sallar ta yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, mutum sallar da muka saba sai siffa ta biyu shine raka'o'i biyun farko ayi fatiha da sura, raka'a ta karshe a magariba ayi fatiha babu sura. To wannan siffar ta yi, raka'o'in farko ayi fatiha sai a ƙara sura, raka'a ta karshe sai ayi fatiha. Ko kuma in isha ne raka'o'in biyu karshe ai fatiha, wannan siffa ta biyu ta dace da sunna, akwai hadisi a Bukhari. Sai siffa ta uku, raka'o'in farko guda biyu ayi fatiha kuma kowace raka'a sai a ƙara sura biyu akai. Misali raka'ar farko sai kai fatiha, sai kai alam tara kaifa, sai kai li'ila fi quraish. Raka'a ta biyu sai kai fatiha, misali sai kai ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, sai kai qul ya ayyuhal kafirun. Raka'a ta uku sai kai fatiha, sai kai qul huwallahu. Raka'a ta hudu sai kai fatiha, sai kai qul a'udhu birabbil falaq. Idan kai sallar nan ya dace da suna, don manzon Allah yana yin wannan. So duka waɗannan fuskoki guda uku hadisai sun tabbata a cikin Bukhari da Muslim cewa ya halatta ayi, kuma aka yi sallar ta yi. So tambayar shi ne, mutum ya zo sallah, a sallar misali, bari mu bada misali sallar isha kamar yadda tambayar ta nuna, ko magariba mu ce isha, sai ya samu raka'a biyu na farko da ya tashi cikawa, zai bayyana karatu ko zai ɓoye? A ƙa'ida zai ɓoye karatu ne. Abin da ka samu a sallah, farkon sallah ɗin liman na yin sallama, to sai ka ƙaddara sallar kaman kai kaɗai kake yanzu kana da raka'a biyu, za ka kammala ta. Duka saɓani, shin sallah ana rama abin da aka rasa ne ko kuma ana cika ta? Saboda hadisi a Bukhari ya tabbatar da cewa ana cikawa ne, ma za adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Kalmar fa'atin mu ku cika ita ce riwayar da Imam Malik rahimahullah kawo ko cikin Muwatta Malik, bai kawo riwayar faqdu ba, don kalmar fa'atin mu cewa cika sallah ake, ita take tabbata a sunna cewa sallah cika ta ake yi. So da haka misali liman yayi sallama, da ka tashi zaka yayi raka'a biyu a isha, kai ka samu biyu sai ya sallama, biyunka na karshe da zaka cika to kawai sai kai fatiha kuma a boye. Idan kuma ka ƙara sura kai laifi baka yi ba, saboda ai akwai siffa da muka kira a baya na cewa ya halatta a raka'o'in biyun karshe a ƙara sura a kansu. So kenan ya zama wannan siffar kai, amma in kai fatiha kadai kuma ka boye yayi, saboda raka'o'in farko da ka samu da liman sune farkon sallar ka, ba cewa aka yi kayi reverse ka koma baya ba, a'a gaba zaka ci gaba, ba maganar reverse a sallah. In ka ce zaka koma kayi wanda ka rasa to ya zama reverse ake, to cewa kai fa'atin mu je ka gaba ka cika. To abin da yake ƙarshen raka'o'i biyu na liman guda biyu da ka samu shine ƙarshe nasa, kai kuma shine farkon naka. So da ka raka'o'in liman na ƙarshe guda biyu, kai kuma su ne me raka'o'in ka biyu na farko, saboda hadisin madha adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. In muka duba al-majmu' na Imam an-Nawawi rahimahullah juz'i na 4 shafi na 117, yace abinda mafiya yawan magabata suka tafi akai shine sallah cikawa ake ba ramawa ake yi ba.
don haka daga ciki ya kawo maganar cewa Sa'id ibn Musayyib rahimahullah yace zaka cika ne ba zaka koma da baya karama ba. Ya kawo maganar Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alai cewa cika sallah ake ba rama ake ba. Ya kawo maganar Al-Ata ibn Abi Rabah rahmatullahi alai cewa sallah ana cikawa ne ba ramawa ba. Ya kawo maganar Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alai cewa sallah cikawa ake ba rama aka yake ba. Haka akwai maganar Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shahab az-Zuhri rahmatullahi alai cewa ana cikawa ba ramawa ake ba. Haka akwai maganar Imam al-Auza'i Abdurrahman al-Auza'i rahmatullahi alai duka waɗannan sun karantar da cewa ana cika sallah ne ba ana rama abin da ya kubuce ba. Haka kuma Ibn al-Mundhir rahimahullahu ta'ala yace wannan ita ce fahimtar da Sayyidina Umar yake karantarwa, ita ce Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yake karantarwa, kuma ita ce Abu Darda ya karantar. Duk waɗannan sun yi tarayya akan cika sallah ake. Don haka misali ka zo ka samu sallar magariba raka'a ɗaya liman yayi biyu, da ka samu raka'a biyu ka samu da liman baka samu ɗaya ba, shine ka rasa raka'ar farko. Yana sallama assalamu alaikum warahmatullahi assalamu alaikum warahmatullahi, saura raka'a dai akan ka. To kana miƙewa aikin da ke gaban ka gaba za ka yi, ba za ka yi reverse ba. Gaban nan da za ka yi shine sai ka sani yanzu ni kadai ina sallah na yi raka'a biyu, yayi zan cika da ta uku. Ta uku ana buƙatar mafi kankanta na yi suratul Fatiha kuma a boye a sallar magriba, sai ka yi Fatiha kawai a boye, sai ka yi ruku'i, sai ka miko, sai ka kammala sallar ka. Wannan shine ka'ida. Idan kuma raka'a na isha ne misali ka zo ka samu raka'a biyu da liman, biyun da ka samu a boye ne, shi su ne raka'o'in karshe na sallah, kai kuma shine farkon sallar ka. So yana idar da sallah fa'atimmu me zaka yi, cika da sallah kana miƙewa kowace raka'a sai kai Fatiha a boye ka kammala. Ala ayi halin abin da kai kake fahimta shine ai raka'o'i biyun da ka samu da liman ya boye karatu, kana zaton Fatiha kadai yayi, kuma in ka cika ta biyu duka Fatiha ya za a yi sallah babu sura. To sai mu ce maka ga wancan hadisin Bukhari na Mu'adh bin Jabal, ai su Fatiha kai akai a sallar gaba ɗaya kuma ta yi. Saboda abin da ke rudar da mutane, ai rakawai biyun karshen da na samu Fatiha ne only, to yanzu ai sai na ƙara sura. A'a, idan duka su sallar ma Fatiha akai ta yi a sunna. Wannan akwai hadisi a Bukhari, Fatiha kadai shine wajibi, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kiram, faqra'u ma tayassara min alquran. Ma tayassara nan kuma shine Fatiha, dole sai ka yi shi. Sadaka wannan shine abin da malamai Allah ya musu rahama suka tafi akai. Kuma baya ga nan suka ce ko da riwayar madha adraktum fasallu wa ma fatakum faqdu da aka kawo, to ko da faqdu ne, kalmar faqdu a larabci na daukan fa'atimmu, ba kai making up din bane, kai complete ne yana dauka. Ka duba cikin Qur'ani da Allah ya kawo magana aikin haji a suratul Baqara aya ta 200 sai ce fa idza qadaytum manasikakum. Da aka ce in kun kammala aikin haji koma baya za ka yi ko gaba za ka kammala. Ai kana gangarowa a arfa ka zo Muzdalifa ka kwana, ai gaba kake ba baya ba. So kaga sai aiki da kalmar fa idza qadaytum kuma iya nufin ayi complete ne ba ayi making up wani aiki ba. So da hatta ma'anar faqdu din ma fa'atimmu yana dacewa da haka. Kuma an yi tambayar nan zuwa ga lajnatud da'ima lil buhuth al ilmiya akan menene matsayin sallah, shin za a rama ne ko za a cika. A mujalladi na 7 shafi na 322 suka ce cika sallah ake ba ramawa ba. So magana mafi inganci sallah kullum idan liman ya sallama an ka miƙe sai kai azumin ni kadai nake sallah yanzu a gabar nan, yayi zan ci gaba ko gaba zaka ci gaba, karka ce zaka dawo da baya karama, gaba ake kammalawa. Wallahu ta'ala a'lam.